soyayya kwarai ba ta ci sannan na ji ba ta gani. Ciwon so da ya sansani tabbas baya jin magani. In ya shige ka sai hakuri za ya bi duka sassan jini. Yau ko ina ciki na gam da katar so ya shige ni. Na samu jaruma mai kyan hali mai kyan kamanni. Ke kika zamto mun guda kamar ki ba za na samu ba. Ba ni zuma ta sanki da hannaye biyu ni kwa zan karba. Kanki ko za a man da tsaya kamar ki ba za na daina ba. Ke kika san madubin raina wadda nake ta duba. Ki yi mini tallafi inuwar ki a yau na zo na raba. Sanki ya min da baibayi na rasa yadda zani.